بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بارك السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته barkanmu da wannan marice na asabar 19 ga watan almuharram shekara ta 1440 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin makka zuwa birnin madina wanda ya daidai da 29 ga watan tara a shekara ta 2018 miladiya a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga masjidil qur'an wanda ke unguwar bacirawa a garin kano idan ba a manta ba makon da ya gabata mun fara karatu cikin kitabul haidi haka ne kuma mun tike da ƙarshen babu jawazi ghaslil haidi ra'sa zawjiha wa tarjilihi da haka yau zamu tashi babin da ke biye masa shine babul madhi ko babun al-madhi babin da yake bayani akan hukuncin mazi menene mazi huwa ma'un abyadun raqiqun ya kharuju inda lazzati sugra wani ruwa ne ƙarau wanda yake fari an gane ko mai yauƙi wanda yake fita a yayin ƙaramar sha'awa sawa'an ga ɗa namiji ko ga ya mace to shi irin wannan ruwa in ya fita daga jikin mutum yayin ƙaramar sha'awa me hukuncinsa shin hukuncinsa mutum zai yi sallah da shi a'a ba zai yi sallah da shi ba zai wanke ba zai wanke ba shine abin da zamu ji yanzu hadisi mai lamba ta 175 hadithu ali radiyallahu anhu qal hadisin sayyidina ali dan abi talib Allah ya kara masa yadda yace kuntu rajulan mazza'an na kasance ni mutum ne mai yawan zubar da mazi inji sayyidina ali Allah ya kara masa yadda waɗansu malaman suka ce abin da ke sanya mazi yake yawan fita daga jikin ɗa namiji cikan lafiya ce da cikar mazantaka an gane ko kar a ɗauka wai cuta ce ko rashin lafiya a lafiya ce mutum yana yawan mazi ya nuna cewa lafiyayye ne shi bayi da matsala ta fuskar mazantakarsa bayi da matsala ta fuskar lafiyarsa ta ɗa namiji an gane ko to sannan wasu malaman suka ce abin da ke daɗa taimakawa wajen jawo hakan ya zama mutum yana da sha'awa mai yawa ko kuma ya zama bai da aure kwata-kwata ko yana da auren amma tare da haka sha'awar kuma tana da yawa a tattare da shi shi yasa malam mai askari ya ce litulul azbati abin da ke janyo yawan fitar maziyi ga ɗa namiji ko ya mace tsawon gwagwarci mutum ya zama yana da sha'awa sosai kuma bai da abokin da zai biya sha'awar tasa da shi na halal mata ko kuma ba ta da miji to sayyidina ali da yace da mu kuntu rajulan mazza'an ni na kasance mutum ne mai yawan mazi fastahayaitu an as'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yace sai naji kunyar in je in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da hukuncin wannan maziyin sai naji kunyar in je in tambayi annabi game da hukuncin wannan maziyin saboda me saboda abin da ke tsakaninsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na surukuta domin kunya tsakanin suriki da suriki asali ta samo tana hana wata maganar ka iya faɗa ga mutum sayyidina ali ya ji nauyin ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncin mazi ne saboda me saboda surukuta da ke tsakaninsu yana auren ɗiyarsa shi yasa ma shi da kansa a wata ruwayar ya ce limakani ibnatihi minni saboda matsayin ‘yarsa a wajena an gane ko? Da haka ba laifi ba ne don kana jin kunyar sarikinka ko don sarikinka yana jin kunyarka wanda ka auri ‘yarsa ko kuma wanda yake auren ‘yarka. Fasta hayaitu an as'ala Rasulallah sallallahu Alaihi wasallam fa amartu al-miqdad ibn al-aswad sayyidina Ali ya ce na ji kunyar in je in tambayi annabi sallallahu Alaihi wasallam ni da kaina sai na tura miqdadu dan aswad fasa'alahu shi sai ya tambaye shi faƙala sai ya ce fihi alwudu a cikinsa akwai alwala an gane ko mana duk mutumin da yake da alwala sai mazi ya fita to wannan alwalar ta kare sai ya sake wata
shin kuma kai tsaye zai je sake wata koko akwai wani abu da zai kafin ya sake, akwai wani abu da zai sake yi kafin ya kai ga yin wata alwalar, shine sai ya je ya yi tsarki, kuma tsarkin shine kamar yadda zamu ji zai wanke azzakarinsa ne baki ɗaya, duk kuma inda maziyin ya taba sai an wanke, wanda wannan shi yake nuna cewa lallai maziyi najasa ne. In ba ku manta ba a baya can mun yi maganar mani, shi kan ba najasa bane, wanke shi ba dole bane, amma shi maziyi najasa ne, wanke shi dole ne. Domin a wasu ruwayoyin manzo Allah ya ce da shi yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, a ce da Aliyun da ya turo ai tambayar ya rinka wanke azzakarinsa, in maziyin ya fita kuma ya sake wata alwala. A wani lafazin Miqdadu da ya je ba caye Aliyu ne ya turo ni ba, sai ya ce shi ne abin yake faruwa a karan kansa, sai annabi ya ce da shi to igsil zakaraka wandaha farjaka, ka rinka wanke azzakarinka duk lokacin da maziyi ya fita baki daya, banda yan marainan kamar yadda malamai suka faɗa, sannan kuma duk inda ya taba maka ka wanke. Annadahu shi ma bi ma'ana alghaslu. To da haka dai idan mutum yayi maziyi sai ya sake alwala, kuma sai ya wanke azzakarinsa, kuma sai ya wanke duk inda maziyin ya taba, wanda wannan ya tabbatar da cewa maziyi najasa ne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 4 shine kitabul wudu, babi na 34, babun man lam yara al-wudu'a illa min al-makhrajain, babin da yake bayani game da wanda baya ganin wajabcin yin alwala sai ga abin da ya fita daga mafita biyu. Babin da ke biye wannan mala yace babun jawazu naumil junubi wastihbabu al-wudu'i lahu, babin da yake bayani akan halaccin mai janaba ya kwanta ya bacci kan yi wanka, sannan an so kan yayi baccin kuma yayi alwala dan baccin. Idan mutum yana da janaba yanzu ba a wajabta masa sai yayi wanka yanzu ba, in kaga dama zaka iya jinkirta wankan janaban zuwa wani lokaci, to a wannan lokacin da zaka jinkirta sai kuma ka ji bacci ya kama ka, kana so ka kwanta, babu laifi dan kayi baccinka, to amma an so in za ka yi baccin ka yi alwala, ba wai wajibi bane, mustahabbi ne. Shi yasa malai ya kawo shi da istihbab, yace wastihbabul wudu'i lahu, an gane ko? To kuma da mutum yana da janabarsa sai baccinsa bai yi alwala ba za ka ce yayi laifi ba. Da mutum yana da janabarsa sai ya ɗauki lokaci bai yi wanka ba, nan ma ba za ka ce yayi laifi ba, an gane ko? Waɗansu sukan ce wai idan mutum ya san zai yi janaba to dole ya tanadar mata ruwan wanka, in ko ba haka ba to ba zai ba. Mutum ne yana da iyali, yana so ya kusanci iyalinsa, suka ce to dole kan ya kusanci iyalin ya tanadi ruwan wanka a gefensa, wai in ba haka ba to ya yi laifi. Wannan kuskure ne, ba gaskiya ba ne ba wani dalili ko sharaɗi da ya ce dole idan mutum zai kusanci iyali sai ya tanadi ruwan wanka a kusa da shi, an gane ko? hadisi mai lamba ta 176, hadisu Aisha ta radiyallahu anha qalat, hadisin na Aisha uwar mu'mina Allah ya kara mata yadda ta ce, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza arada an yanama, in yana so yayi bacci, wa huwa junubun kuma alhalin yana da janaba, gasala farjahu, sai je yayi tsarki, ya wanke tsaraicinsa, ya wanke duk inda mani ya taba shi a jikinsa, wa tawadda'a, kuma sai yayi alwala lissalati, irin alwalar sallah, an gane ko? Wannan ita ce alwalar da malaman fikihu suke yin kacici da ita, su ce wace alwala ce wacce duk abin da ke karya alwala baya karya ta, bacci ne kadai ke karya ta, ita ce alwalar mai janaba wanda ya so yayi bacci. Ita wannan alwalar asali daman ba bisa ga tsarki aka yi ta ba, domin mutumin da yake da janaba bai yi wanka ba yana da tsarki, bai yi tsarki ba, to kuma duk da haka zai yi me, zai iya yin alwala. To sannan dan yayi ba haya, an gane ko? Wannan alwala bata kare ba, tana nan. Duk wata larura da za ta iya bujiro masa, wacce in ta bujiro wa mai alwala yayi ta bata masa alwala, shi in ta bujiro masa yayi alwalarsa bata ɓaci ba. Malamai suka ce abu ɗaya ne zai karya masa wannan alwalar, wasu malaman suka ce bacci, wasu malaman suka ce a'a jima'i karo na biyu, an gane ko? To sannan ita hikimar alwalan malamai sun yi maganganu da yawa, me hikimar mutum yana da janaba kuma a ce alwala? Waɗansu suka ce hikimar hakan shine domin ya sassauta kaifin janabar tasa, an gane ko? Waɗansu malaman suka ce hikimar shine
inda Allah zai kaddara masa mutuwa a cikin baccin to mala'ikun rahama za su kusance shi domin su mala'iku ba sa kusantar mutumin da yake da tsantsagwaran janaba ba tare da ya yi mata alwala ya sassauta ta ba haka waɗansu malamai suka faɗa suka ce litashhaduhu almala'ika aw litahduruhu almala'ika idan Allah ya kaddara masa mutuwa cikin daren cikin wannan baccin to Allah madaukakin sarki zai yi izini ga mala'ikun rahama su kusance shi an gane ko to sannan manzo Allah ya faɗi hikimar ita wannan alwalar kamar yadda zamu ji a nan gaba idan mutum ya sadu da iyalinsa bai yi wanka ba kuma sai je yana so ya sake saduwa da su karo na biyu to an so a tsakanin saduwar biyu yayi alwala ita wannan alwala tana ƙara wa mutum nishaɗi da karsashi ma'ana ka iya cewa a zamanance maganin ƙarfin maza amma a addinance da ka je kana ta shan ƙwayoyi da kaza ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar wanda kuma ba zai cutar da lafiyarka ba yace idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa yana so ya sake komawa karo na biyu ba tare da yayi wanka ba to yayi alwala falyatawadda bainahuma wudu'an fa innahu anshatu lil aud wannan ya fi sanya maka karsashi da nishadi da ƙarfi da lafiya wajen ka koma karo na biyu da haka dai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin alwala bayan yayi tsarki idan yana so ya bacci kuma yana da janaba a jikinsa ba tare da yayi wanka ba akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na biyar kitabul ghusli babi na 27 shine babul junubi yatawadda thumma yanamu babin da yake bayani akan mai janaba zai yi alwala sannan kuma sai ya bacci hadisi mai lamba ta 177 hadith ibn umar hadisin abdullahi dan umar anna umar ibn al-khattab hakika babansa umar dan khattab Allah ya kara musu yadda sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ayarqudu ahaduna wa huwa junubun dayan mu zai iya yin bacci alhalin yana da janaba ba tare da yayi wanka ba kalmar ayarqud daidai yake da ayanam domin arqadu daidai yake da annaumu an gane ko shine Allah a cikin kisar ashabul kafi yace wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud bi ma'ana niyam idan ka hango ashabul kafi daga nesa sai kai tsammanin a farke suke amma wa hum ruqudun su ko bacci suke ai wa hum niyamun su ko masu bacci ne da haka a larabci ka iya cewa raqattu ko raqittu daidai yake da nimtu an gane ko arraqadu shine annawmu ayarqudu ahaduna wa huwa junub shin dayan mu zai iya yin bacci alhalin yana da janaba kala sai manzo Allah ya ce na'am kwarai kuwa dayan ku zai iya bacci alhalin yana da janaba amma da sharadin idza tawadda ahadukum falyarqud wa huwa junub in so samu ne dayan ku yayi alwala sannan sai ya bacci in yana da janaba kamar yadda muka faɗa ba wajibi bane mustahabbi ne inda wajibi ne to da shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai yi baccin alhalin yana da janaba to sai yayi alwala amma kuma wasu ruwayoyi na hadisai sun nuna cewa manzo Allah yakan yi baccin sa ba tare da yayi alwala ba kuma yana da janaba bai yi wanka ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na biyar kitabul ghusli babi na 26 babu naumil junubi babin da yake bayani akan baccin mai janaba hadisi mai lamba ta 178 hadithu abdullahi ibn umar hadisin abdullahi dan umar dai Allah ya kara musu yadda kala yace zakara umar ibn al-khattab li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sayyidina umar dan khattab Allah ya kara masa yadda ya ambata wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam annahu tusibuhu al-janabatu min al-layl cewa shi sau da dama janaba takan same shi cikin dare faƙala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce da Umar tawadda kawai je kai alwala waghsil zakaraka ka wanke azzakarinka ma'ana kai tsarki ka kauda dukkanin dauda da kazantar mani da tamanni da jikinka thumma nam sannan kai baccinka ko baka yi wanka ba akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na biyar kitabul ghusl babi na 27 babul junubi yatawadda thumma yanam da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi umarni da ai haka idan mutum ya hakan yafi dacewa da lafiya hakan yafi dacewa da me tsafta
amma ba wai dole bane ba idan kai alwalar kai kanka sai ka fi jin daɗi na baccin sai kuma ka fi jin lafiya a jikinka. hadisi mai lamba ta 179 hadisu Anas bin Malikin hadisin Anas dan Malik anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam hakika annabin Allah aminci ya ƙara tabbata a gare shi kana yatufu ala nisa'ihi fil lailatil wahida manzo Allah ya kasance yana kewayawa tsakanin matayensa a dare daya walahu yawma idhin tis'u niswa alhalin a wannan lokaci kuma matansa guda 9 ne ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya saduwa da matansa su 9 baki ɗayansu a cikin dare daya me wannan yake nunawa irin lafiya da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lafiyarsa ta kera ta dukkan wani ɗa namiji shi yasa maza ku ga adadin matan da Allah ya halatta masa ya aura sun kera na kowa saboda shi Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya ta yadda zai iya biyan bukatar dukkanin waɗannan matan ba wai ya aura ya ado da su ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abinda Anas yake so ya ce anan annabi yana yin wannan kewayen ne tsakanin matansa fa ba tare da yayi wanka ba da haka ba laifi ba ne mutum ya sadu da matansa duka daga ƙarshe ya wanka ɗaya ba sharaɗi ba ne don ka sadu da wancan za ka je sai ka yi wanka kan ka je waccan wannan ba sharaɗi ba ne to sannan wannan yana nuna mana a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam rabon kwana ba wajibi ba ne domin Allah maɗaukakin sarki ya ba shi dama ya je ɗakin da yake so a ranar da yake so ya tsallake wanda yake so a lokacin da yake so me yasa Allah ya halatta wa annabi haka saboda ya gamsu da cewa ba zai zalunci kowace daga cikin su ba turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha Allah ya ce wacce ka so ka kusanto da ita wacce ka so ka ce jirani sai gobe ma haɗu to amma banda annabi ba wanda yake da damar yi wannan kai kam dole ne ka raba tsakanin kwana tsakanin matanka dole ne awa kaza kwanakin wance awa kaza kwanan wance awa 24 ne awa 48 ne kwana bibbi ne kwana uku ne kwana ɗaiɗai ne wuni ne awa ce dole ne sai an raba an daidaita tsakaninsu amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ubangiji ya ɗauke masa haka to amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zalunta wata daga cikin su ba wacce ta taɓa jin cewa an ɗauki kwananta an kai na wata an kai wa wata da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sadu da iyalansa baki ɗayansu da wanka ɗaya su 9 baki ɗayansu wannan ma yana nuna yin halaccin haka ga dukkan wani ɗa namiji in ya so haka sawa'an mace ɗaya ce ko matan daban-daban ne akhrajahu al-bukhari imam al-bukhari ya rawaito wannan hadisi ya fitar da shi littafin sa a cikin kitab na 5 shi ma kitabul ghusl babun al-junubu yakhruju wa yamshi fi suqi wa ghayrihi babin da yake bayani akan mai janaba zai iya fita waje ya yi wasu al'amuransa har ma ya tafiya ya je kasuwarsa ba tare da ya wankan janaba ba ya dawo an gane ko da haka dai wankan janaba wajibi ne amma ba a ce yanzu ba shine abin da ya kamata mu fahimta wankan janaba wajibi ne amma yanzu a'a kadda ka bari lokacin sallah yayi maka baka yi ba dan kai sallah akan lokaci amma kana iya ɗaukan lokaci mai tsawo da janaba a jikinka ba tare da kai mai wanka ba addinin musulunci ya halatta haka ya yalwata mana haka sawa'an ga mazanmu ko ga matanmu baki daya hadisi mai lamba ta 179 ko da okay mun kai karshen babi ko mala yace babun wujubul ghusli alal mar'ati bi khurujil maniyyi minha babun da yake bayani akan wajabcin yin wanka ga ya mace ita ma idan maniyi ya fita daga jikinta an gane ko ma'ana yadda abin yake ga namiji haka ma yake game ga mace babu bambanci matukar namiji mani ya fita daga jikinsa zai yi mai wanka to haka ma mace to sai dai malamai sukan sa sharaɗi shi mani akwai dalilan da ke sa fitarsa wasu dalilan in ya fita ta sanadiyyar su ba za a yi wanka ba wasu kuma in ya fita fa za a yi wanka dalilin da yake sa in mani ya fita daga jikin mutum ya yi wanka ɗayan biyu ne na farko saduwa da mace kai tsaye na biyu mafarki na uku malamai suka ce shine tunani wanda waɗansu ba su yarda da cewa tunani yana iya sa mani ya fita daga jikin ɗan adam ba in ba da aiki ba
an gane ko tunani kadai kawai mutum ya ta tunani har ya fitar da mani, wasu malamai sun yi inkarin wannan. Dole ne sai da aiki. Da haka dai abin da ake so a ce da mu a takaice shine shi dai fitar mani in dai ta hanyar jin daɗi ne to dole ne a yi masa mai wanka, sawa'an a farke ko a mafarki. Shi yasa malaman fiqh sukan ce khurujul mani bi lazza, an gane ko bi in'az inda shahawatil kubra. Fitar mani in dai ya zamo da jin daɗi ga ɗa namiji har da miƙewa azzakari a yayin babbar sha'awa to dole ne sai an yi masa wanka. Kenan mani yana iya fita ba ta wannan hanyar ba, haka ne, mani zai iya fita ba tare da jin daɗi ba, bal ma ta yi da wahala. Domin idan mutum ya faɗo daga wani waje mai tudu tik ƙasa zai iya fitar da mani. Idan mutum ana tsananin sanyi aka sheƙa masa ruwan sanyi zai iya sa ya fitar da mani. Idan mutum aka tsula ma allura zai iya sa ya fitar da mani. Aka watsa masa ruwan zafi zai iya sa ya fitar da mani. Ya taka kusa zai iya sa ya fitar da mani. Aka kwalla masa mari kau zai iya sa ya fitar da mani. To amma wannan mani in ya fita babu wanka, domin ga mari ga tsinka jaka a baka da zafi ɗaya ma. Da haka malamai duk sun yarda kan cewa fitar mani in ba da jin daɗi ba baya wajabta me wanka. Wannan sai dai kawai mutum ya je tsarki ko ya wanke don tsafta. To wannan haka yake har ga 'ya mace, ita ma in mani ya fita daga jikinta amma da sharaɗin me jin daɗi, ko a mafarki ko a farke ta hanyar saduwa ga namiji ko makamancin haka, an gane ko? Amma ita ma in ya fita ta hanyar wahala can to ba za ta yi wanka ba. An fahimci wannan? To sannan malamai suka ce shin abin da ke fita daga jikin mace a madadin irin na ɗa namiji wanda ake kiran na namiji da suna mani, shin ita ma na macen za a kira shi da suna mani? Waɗansu malaman sukan ce wasu malaman sukan ce a'a, ba a cewa maniyul mar'ati, sai dai a ce ma'ul mar'ati, ruwan da ke fita daga jikin mace, domin kamannin na namijin da na macen ma akwai bambanci, shi yasa sunan su ma ba zai zama iri ɗaya ba. An gane ko? Amma waɗansu malaman suka ce duk za a iya kiransu da suna mani, maniyin namiji maniyin mace, ruwan namiji ruwan mace, an gane ko? To da haka dai malam anan ya babi ya ce babin da yake bayani akan wajabcin wankan mace idan mani ya fita daga jikinta kamar yadda yake ga ɗa namiji. Hadisi mai lamba ta 180 hadisu ummi salamata radiyallahu anha qalat, hadisin na ummu salama Allah ya kara mata yadda ta ce ja'at ummu sulaim, ummu sulaimin ta zo. Wace ce ummu sulaim? Ita ce mahaifiyar Anas dan Malik, Nusaiba bintul Haris al-Ansariya, an gane ko? To daka ummu sulaim ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙalat sai ta ce ya rasulallahi ya ma'aikin Allah, inna Allah la yastahayi min alhaƙi, lallai Allah baya jin kunyar bayanin gaskiya. Mana ita tana so ta yi wata tambaya ce, tambayar kuma tana da nauyi a ce tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace su tattauna irin wannan maganar, waɗanda kuma ba ma'aurata ba. To sai take so ta yi sharar fage don a fahimci manufarta, ita gaskiya take nema, ita fahimta take so ta yi, ita addininta take so ta gane. Malamai suka ce mutum biyu in ka ce za ka ji kunyarsu to za ka mutu da cuta a tattare da kai, da likita da malami. Likita duk yadda ka kai da kunyarka, in ka je za ka gaya masa matsalarka, in baka fito kai masa bayani baro-baro ba, to in baka yi wasa ba, ko dai ka rasa magani ko kuma ya ɗora ka akan abin da ƙarshe kuma za ka cutar da kanka, domin kai masa bayani a baibai, shi ma sai ya ɗora ka a baibai. To haka malamin addini dole ne in kana so ka fahimci gaskiya, duk yadda al'amuranka suka kai da cuɗewa da cikurkuɗewa, in ka zo gaban waɗannan ka fito ka bayyana musu gaskiya. Baka da lafiya ne, cutar nan tana tsaraicinka ne, dole sai ka fito ka gaya wa likita, kila ma sai ka buɗe masa ya gani. A wata matsala ce ta faru da kai, tsakanin kai ne da kanka ko kai da iyalinka ko da wani, dole ne in ka zo gaban malami dan ya warware maka matsalolin sai ka fito kai masa bayani dalla dalla, kaza da kaza ne ya faru, kaza da kaza ne ya faru. Shi yasa na Aisha take yaban matan Madina, tace rahimallahu nisa al-ansar,
lam yamna'ahunna haya'un an yatafaqqahna fid din Allah ya ji kan matan Madina wanda kunya bata hana su neman ilimin addinin su ba magana din nauyinta za su ɗauke ta su je gaban annabi su faɗa dan a warware musu ba dan su ba da yawa yau matan yau ba su san hukuncin da yawa daga cikin abubuwan da ya shafe su ba to sannan mu gane akwai kunya akwai kuma me akwai kunya ta Allah akwai kunya ta shedan kunya ta Allah shine duk abin da zai zubar maka da mutunci ka nisance shi wannan kunya ce ta Allah amfanin kunya da Allah ya sanya wa bayi dan ta taimaka musu ne wajen gujewa ayyukan laifi gujewa zubar da mutunci shine amfanin kunya amma Allah bai sanya wa 'yan adam kunya don su kasa fahimtar addinin su kasa tambaya su kasa neman ilimi ba to shi kuma shedan sai ya zo da tasa kunyar sau da dama shedan sai ya zo ya nuna maka ai abun kunya ne a ganka kana karatu a cikin yara shekarunka sun ja haka cutar ka yake so yayi abin da zaka tambayi kanka shine to in za a shiga aljanna fa abun kunya ne in ganin tare da su kuma inda yanzu kuɗi ake rabawa ba zai sa ma jin kunya a ganka a gaba gaba ba ba zai sa ma kunya a ganka kuna kutufo da yaran nan kuna zage-zage kuna a shari'a ba saboda neman duniya da yawa daga cikin mata a yau sun tsufa ko fatiha ba su iya ba ballantana tsarki ballantana wankan janaba kun san me yasa wasun su hujjar su ya za a yi su je makarantu su zauna da ƴaƴansu da jikokinsu suna magana ana musu dariya inda kin yi haƙuri iya in suka yi miki dariya yau iya duniya ne dariyan nan da kun fito daga aji za a ganta a jikinki amma addinin ki zai yi kyau ki mutu lafiya ki kwanta a kabarin ki lafiya ki je ki shiga aljanna lafiya to ina dariyar to inda sharrin yake da shedan ya sa mata kunyan ta ki ta zo ta nemi ilimin addini da aka zo wajen biki kuma sai ya ɗauke kunyar sai a zo a yi rawa da uwar amarya da uwar ango ango ya ne wa uwar matar saliki uwar matar ango ta ne wa amarya liki uwar ango ta ne wa amarya liki to ina kunya anan ki zo da sirikarki matar ɗanki kuna rawa iri guda kuna karairaya iri guda a gaban makaɗi a nan babu kunya a canja kiɗa ki canja rawa duk da tsufanki baki gano kin tsufa ba amma wajen karatun fatiha wajen yadda za ki san tsarki ki san alwala a nan kuma sai ki ce kina jin kunya kaga wannan kunya ce ta iblis kunya ce ta shaidan shi yasa Allah ya sanya wa kunyar da baya ji ka'ida Allah yana da kunya inna Allah hayyun karim haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa yace Allah subhanahu wata'ala mai kunya ne mai karamci ne Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi ba inda zaka ji an yi maganar jima'i saduwar namiji da mace tsarararta Allah sayawa yake aula mastumun nisa'a falamma tagashaha an gane ko sai dai kai ta jin Allah yana cewa an yi shafefeniya ya lullube ta ya kaga wannan duk alkunya ce ta me ta jima'i amma ba zai taba fitowa ya gaya maka jima'i tsarararsa ba wannan kunyar ubangiji kenan to amma wajen bayanin gaskiya Allah baya jin kunyar bayanin gaskiya da haka abinda Allah yake nuna mana shine mu ma in mun tashi bayanin gaskiya kar mu ji kunya amma wajen fitsara to wannan kada a ganmu a nan ake so kunya ta yi mana tasiri an gane ko shi yasa Allah madaukin sarki ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha Allah baya jin kunyar ya buga muku misali in dai za ku fahimta in dai za ku gane gaskiya ma ba'udatan da abin da yake kama da sauro kaga dai kankanta irin ta sauro Allah baya jin kunya ya misali da shi fa ma fawqaha ko abin da yafi sauro girma domin lokacin da Allah ya buga misali da ƙuda sai Yahudawa suka ce kai gaskiya wannan Allah ba na gaskiya bane ya duk girmansa zai rinka buga misali da ƙuda yace ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu kuma ya buga misali da abin nan gizo-gizo مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل الأنكبوت اتخذت بيتا haka sai suka ce kai Allah ya fi ƙarfin zai yi misali yayi da kuda ya fi ƙarfin zai yi misali yayi da gizo-gizo to da kuda da gizo-gizo duk sun fi sauro girma sai Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan a ce da su in dai dan bayanin gaskiya ne a fahimta to shi kan Allah baya jin kunyar ya buga misali ko da daidai da sauro ne ma kuwa
fa ma fawqaha ko abin da yafi sauro girma irin su kudadin irin su giza fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim shi mumini da an buga misali ba abin misalin yake kallowa ba saƙon da misalin yake ɗauke da shi yake ganewa cewa lalle wannan saƙo daga Allah ne wa amma alladhina fi qulubihim zaygun wa amma alladhina fi qulubihim wa amma alladhina kafaru fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala amma kafirai ko sai kaji suna cewa wannan wani irin misali ne me Allah yake nufi da wannan misali yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi ila al-fasiqin ubangiji yace da ko wannan misalin muke batar da wasu da yawa mu kuma shiryar da wasu da yawa ba wanda muke batarwa in mun buga misali sai wanda yake fasiki to da ka ya'yan uwa uba ya zauna ya fayyace wa ƴaƴansa addini ko da maganar aba ce mai nauyi tsakanin ɗa da uba wajibi ne haƙƙi ne akan ka in ba za ka iya ba kai shi makaranta ka biya masa karatu sai malamai su wakilce ka miji ya zauna ya fayyace wa matarsa dukkan wani abu da ya shafi haka babu wani maganar kunya ko nauyi haƙƙi ne Allah ya ɗora shi a kanka kuma in baka yi ba sai ya tambaye ka to haka nan in Allah maɗaukakin sarki ya sa mahaifiyarka tana raye ire-iren abin da ya kamata a ce ta sani ba ta sani ba wajibi ne a kanka da ka sani ka sanar da ita domin ku anfusakum wa ahlikum nara in ba za ka iya ba kai ta makaranta ta koya shikenan Allah maɗaukakin sarki ya gani kayi iyayenka amma mu tsaya muna ta cewa muna jin kunya ƙarya ne babu wata kunya da za ta zame mana hujja a gaban Allah mu ki koyan addinin mu iyaye sai su ce suna jin kunya da ƴaƴansu ba za su yi karatu a wajen su ba ba za su saurare su ba ba za su karantar da su ba kina ko kana da ƴa budurwa ta balaga ta fara al'ada baka taba karantar da ita ba baki taba karantar da ita ba wai kuna jin kunyar juna to amma kuma za ku sanya kaset ɗin wasan Hausa a gabanki a gabanta ƙato da ƙatuwa za su hau kan gado to nan kuma me suke yi su ja ƙofa su rufe su yi rawa su yi karairaya din nan babu kunya sai a wajen ku fahimci addinin ku fahimci abin da zai tsallakar da ku haɗarin gobe a nan ne shaitan yake samu ku kunya kaga wannan fatsara ce ba kunya bace ba ko da mun kira ta da suna kunya amma kunya ce mai cutarwa ba kunya mai amfanarwa ba kunya ce ta iblis ba kunya ce ta Allah da ma'aiki ba da haka mutumin da yake tambaya game da addininsa don ya fahimta ko da ya magana mai nauyi wannan maganar abar yafewa ce a gare shi duba zuwa ga manufarsa ta neman gaskiya shi yasa ummu sulaim mahaifiyar Anas dan Malik mace ce babba mai hankali da mijinta da komai amma ta taho majan manzo Allah za ta yi tambaya mai nauyi to kafin ta yi tambayar sai ta ce to ya ma'aikin Allah lallai fa ka sani Allah baya jin kunya game da maganar gaskiya ma'ana in maganar gaskiya ta biyo to dole a tsage ta ba wata maganar kunya ba maganar wata kara fa hal alal mar'ati min ghuslin idha ihtalamat shin mace ma za ta yi wanka in ta yi mafarki namiji yana saduwa da ita ashe kenan yadda namiji yake mafarkin yana saduwa da mace macen ma tana iya mafarkin tana saduwa da me namiji an gane ko irin abin da samari suke cewa ya kwana da aljana dan ba macen bace ba kawai shedan ne zai shiga wata budurwa da take tsole ma ido a fili ya zo cikin bacci dole sai ya haifan ma da matsala wata matar ma tsakanin kai da ita nisan ya fi tsakanin sama da ƙasa yanzu wani kila ya mafarkin sarauniyar ingila ina ko ba haka ba ai kaga hanyar jirgi daban ta mota daban ina kai ina ita wani kila ya mafarkin wata basarakiya hamshakiyar mai kuɗi ba kai ba ita amma shedan ne ya san kila tana tsole ma ido a zahiri kana sha'awarta to sai ya zo maka a kamanninta cikin bacci ba dan komai ba kai din dan ya rubta ka ya sa ka cikin damuwa domin damuwa ce mana abinda ka san ba za ka samu ba ya za ka yi kaga daɗa cusa ma haushi ne da damuwa to da ka dai irin wadda take faruwa ga maza tana faruwa ga mata yadda kake ganin budurwa kana sha'awarta kuma ba taka bace ka kwanta kai baccinta haka mata sukan iya ganin namiji su yi sha'awarsa kuma ba nasu bane kuma su kwanta su yi baccinsa wannan yana faruwa tun a da yanzu da kuma gobe zai ci gaba da faruwa ummu sulaimin ta zo take tambayar annabi in mace ta yi mafarkin ana saduwa da ita kuma ta tashi ta ga ruwa kace kace a jikinta shin za ta yi wanka faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam
sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ra'atil ma'a in dai ta ga ruwa alamar cewa mani ya fita daga jikinta an gane ko to anan abin lura da kyau shine annabi bai ce wa ummu sulaim laifi bane wannan kar ayi kaza kaza ko ba haka ba malamai suka ce wannan sai zama hujja akan cewa mafarki ba a kama mutum da laifinsa duk abin da ka gani a mafarki ba a kama ka da laifinsa saboda mafarki ba gaske bane kayi mafarkin ka saci kuɗin wani baka sata ba ko ba haka ba kayi mafarkin ka daki wani baka dake shi ba kayi mafarkin ka cinye abincin wani baka ci ba mafarki ba a yi masa hukunci na gaskiya domin shi ɗin ba gaskiyar ba ne shi yasa annabi bai wa ummu sulaimin faɗa ba cewa to dan me mata za su rinka haka a daina kaza kaza saboda shi asali mafarki ba ikon mutum bane ba laisa fi maqduriyatil insan baya daga cikin ikon ka yanzu baka isa ka ce to bari in kwanta zan yi mafarki da kaza ba ko ka isa baka kuma isa ka ce to zan kwanta ba zan yi ba zaka iya kwantawa baka shirya baka yi zaka iya kwantawa ka shirya ka ƙi saboda ba ikon ka bane to ka duk abin da ba ikon ka ba baka da damar ka jawo shi ko ka kau da shi to a shari'a musulunci ba a yi maka hukunci da shi domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha Allah baya dora wa rai abin da ya san yafi karfinta abin da ya san ba za ta iya ba abin da ya san bai huwace mata ba inda ku a ce ana kama mutum da hukuncin mafarki to da duk wanda ya mafarki da mace yana saduwa da ita in mai aure ne kaga kashe shi za a yi saboda ya zama sayyibul zani in kuma ba mai aure bane ba saurayi ne bai taba aure ba ko budurwa to kaga bulala 100 kenan azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhuma ya tajalla kuma kaga dan mutum yayi mafarki yana saduwa da mace ko mace ta yi mafarkin ana saduwa da ita ba a ce mata ta yi zina shi ma kuma ba a cewa yayi me yayi zina to da haka wannan shine abin da zai dau hankalinmu da farko anan annabi bai mata faɗa ba akan wannan abin ya ce karki me yasa ake yi kaza kaza saboda abu ne wanda laisa fi maqduriyatil insan jalbuhu aw daf'uhu an gane ko na farko kenan abu na biyu sai manzo Allah ya kafa mata sharadi da cewa mafarkin da mace za ta yi ta ga ana saduwa da ita ko namiji ya ga yana saduwa da mace duk da yayi mafarkin wanka baya wajaba a kansa sai bayan me ya ga mani a tare da shi domin mutum zai iya saduwa da mace a mafarki ya gama ya tashi kuma ya gama ni bai fita ba daga jikinsa to irin wannan mafarkin baya wajabta me wanka ga namijin ko mace domin manzo Allah ya faɗa a wani hadisi alma'u min alma'i abin da ke wajabta ruwa ya taba jikin mutum da sunan wanka in yi mafarki shine alma fitar ruwan mani daga jikinsa alma'u min alma to amma inda a farke ne fa mutum ya sadu da mace bai zubar da mani ba ko mace miji ya sadu da ita namiji ya sadu da ita amma bata fitar da mani ba domin shi ma hakan yana faruwa mutum zai iya jima'i da mace kuma bai yi releasing ba mace ma za a iya jima'i da ita kuma bata zubar da ruwa ba ma'ana bata kai marhalar gamsuwa ba to idan ya kasance haka nan dole sai an yi wanka duk da mani bai fita ba domin mai izalta kalkita nani faqad wajabal ghusl haka annabi ya ce in dai kaciya biyu suka haɗu to nan kam wanka ya zama dole ana nufin in a farke ne malamai suka ce shi yasa ya halatta a iya auren baligi da wanda bai balaga ba ma'ana wata mace ta balaga amma aura mata wani yaro dan karami shi kuma bai balaga ba zai iya saduwa da ita amma shi ba zai releasing ba zai fitar da mani ba saboda shi bai balaga ba bai kai ba to a irin wannan yanayi ita wanka ya wajaba akan ta shi wanka bai wajaba akan sa ba ko babban mutum ya auri karamar yarinya shi zai iya saduwa da ita ya releasing ya fitar da mani amma ita fa bata kai ba amma girman jikinta da halittar da Allah ya mata namiji zai iya kwantawa da ita irin tana da gaba-gaban jikin nan amma shekarunta na balaga ba su isa ba to a irin wannan yanayi malamai suka ce ita ma wanka bai wajaba akan ta ba shi ya wajaba akan sa amma magana mafi inganci wanka ya wajaba akan dukkaninsu sai dai wajabcin na namijin ya fi wajabcin na me na macen na wajabcin na baligin ya fi na wanda bai balaga ba duba zuwa ga hadisin izal taqal khitanan faqad wajaba al-ghusl da haka dai ya uwa mu sani cewa idan mutum ya yi mafarki in dai mani bai fita daga jikinsa ba ma'ana da ya farka daga baccin ya duba ya ga jikinsa tsaf ba abin da ya fito to wannan wanka bai wajaba a kansa ba kenan in za mu takaice zance ba mafarkin ne kadai yake wajabta me wankan ba me yake wajabta wankan fitan mani
domin wani zai iya kwantawa kuma da daddare cikin bacci ya tashi ya gama ni kuma shi bai mafarkin ya sadu da kowace mace ba. Da haka waɗansu malamai suka ce a nan dole zai yi wanka saboda ruwa ya fita, alma'u minal ma'i, domin yana faruwa a lokacin tsananin sanyi mutum ya kwanta yana lulluɓa da bargo yana ƙanƙamewa kuma ya tashi ya ga ya fitar da mani, shi bai mafarki ba amma wannan sanyin ne da baccin da ya yi. Da haka wasu malamai suka ce a nan zai yi wanka. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idza ra'atil ma'a, kuwa in dai matar nan ta ga ruwa a cikin wannan mafarkin da ta yi na saduwa da ake yi da ita. Fa ghabbat ummu salama ta'ani wajhaha, ummu sulaimin mai bada labarin ko ummu salama ummu sulaimin wacce take tambayar ta ce da na kawo kan wannan gabar nayi tambaya annabi ya bani amsa. A lokacin gefen annabi fa duk da matansa, ummu salama da nana aisha suna zaune, ita wannan bakuwar ummu sulaimin ta zo ta yi wa annabi tambaya a gaban matansa. Lokacin da ta faɗi haka annabi ya bada amsa, ɗaya daga cikin matan annabi ita ce nana ummu salama sai kunya ta kama ta, kawai sai ta lullube kanta ta rufe fuskarta, wai saboda tambayar ta yi nauyi, magana ta yi nauyi. Wa qalat, sannan sai ta kada bakinta ta ce ita wa ummu salamar wacce ta rufe idan nata, ta ce ya rasulallahi, ya ma'aikin Allah, wa tahtalimul mar'atu, yo da ban mace tana mafarki irin wannan, ta yi mafarkin ana saduwa da ita har ta zubar da wani abu. Ummu Salama ta tambayi haka. To anan malamai sun tattauna me yasa Ummu Salama ta yi wannan tambayar, shin da gaske ne ita bata san hakan yana faruwa ba? Malamai suka ce da gaske ne, saboda matan Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu Allah ya ba su wata daraja da khususiyya, shine su ba sa taba mafarki da wani ɗa namiji, su ba sa irin wannan mafarkin, kamar yadda su ma annabawan ba sa irin wannan mafarkin. Wannan mafarkin sai dai wanda ba annabi ba, wacce kuma ba mata annabi ba, domin shi asalin wannan mafarkin suka ce shedan ne yake wasa da hankalin mutum, to su ku annabawa Allah ya tsare su daga shedan. Sannan su kuma matan annabawa Allah ya musu wannan karamcin ne dan girmama mazajensu, domin asali me yake kawo mace ta rinka sha'awar wani namiji a waje? Abu biyu ne. Abu na farko, mijinta da ta aura tana son sa yana son ta, amma bayi da lafiyar gamsar da ita, to dole ne ta yi tunanin me wani namijin a waje. An gane ko? Abu na biyu, zai iya yiwa mijinta da take aure lafiyayyen namijin ne yana iya gamsar da ita, amma ita kuma ba ta son sa, ba ta son sa. To duk yadda zai yi kokarin ya burge ta, ita ba ta shi take ba, ta wani take. Abinda Bahaushe yake cewa wai san masa wani koshin wahala. To idan muka kalli waɗannan abubuwa guda biyu wanda suke sa mace ta yi tunanin wani namiji daban ba nata ba, za mu ga matan annabi ba za su taɓa yin wannan ba. Sannan malamai suka ce me yake sa namiji mace ta so namiji? Kila ya zama kyakkyawa ta fuskar halitta, kila ya zama mai kyakkyawan hali, kila ya zama son kowa kin wanda ya rasa. To manzo Allah son kowa ne, son hau wanda ya rasa. Da haka ba wani abu da mace za ta kalla a waje ta tsallake ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka matayen annaba ba sa irin wannan mafarkin, shi yasa ummu salama bata sani ba, shi yasa ta yi tambaya. Wa tahtalimul mar'a, yin daman mace tana yin irin wannan mafarkin? Wannan amsar da wasu malamai suka faɗa kenan, wanda kuma amsa ce mai matuƙar kyau kuma mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma akwai wasu malaman da suka ce abin da yasa ummu salama ta yi wannan tambayar saboda su ba a jinkiri wajen aurar da su, an yi musu aure ne tun da ƙananan shekarunsu. To kuma galibi abin da ke kawo daman a yi ta mafarke namiji ya ta mafarki, mace ta yi ta mafarki na sha'awa, ta kai munzalin aure ba a yi mata auren ba, ya kai munzalin aure kuma ba a yi masa ba ko bai yi ba, to wannan zai jaye ta sha'awa. To amma dai waccan amsar ta farko ita ce amsar da tafi ƙarfi kuma ita ce amsar da tafi gamsarwa. Allah maɗaukin sarki ya tsare annabawa daga dukkan wani mafarki na shiririta, kamar yadda kuma ya tsare matayensu don girmama su daga dukkan yin ire-iren waɗannan mafarkai na shiririta. Shi yasa ummu salama bata san ana wannan mafarkin ba, sai ta tambayi annabi wa tahtalimul mar'atu, yo daman mace tana mafarki? Waɗansu malaman sun fassara al-ihtilamu anan wa tahtalimul mar'a, shin daman mace tana zubar da ruwa ne ita ma? Ba wai tana kwanciya ta yi mafarki ba, a'a shin daman a wajen saduwa mace tana zubar da wani ruwa?
kamar yadda namiji yake zubarwa qala na'am sai manzo Allah ya ce farai kuwa taribat yaminuki hannunki tayi talauci. ita kalmar taribat yaminuki ai ibtaqarat wa sarat ala turab, abinda larabawa suke nufi da wannan kalma ce da suke faɗa ba wai ma'anarta suke nufi ba, amma yau da gobe ne ta sa suke faɗa, su in sun faɗa sun san me suke nufi ba ainihin ma'anar kalmar ba. kamar yadda na sha gaya mana wannan, masu yare suna da sirri a cikin yaransu, duk yadda za ka kwaikwayi yaransu in kai ba yaranka ba ne sai sun layance maka. Akwai kalmomin da mu hausawa mukan faɗa wanda ba bahaushe ba, duk yadda yake takamar ya koyi hausa in ya zo sai mun layance masa. Bari in ba ku labari, wani inyamuri aka ce, in akwai inyamuri ya haƙuri. Wani inyamuri ne ya je koyan hausa a ɗaya daga cikin jami'o'in ƙasar nan, ya je zai karanta Nigerian languages, sai ya ce shi zai ɗauki hausa, yana ganin hausar karkatacciyar kuka ce mai daɗin hawa, kamar zai ci banza. da haka yana rawar ƙafa sai ya ce shi ai ba sai ma yi karatu ba, shi ya kila yana takamar ko an haife shi a Kano, da haka shi ya tashi yana jin hausa ba abin da za a layance mai. Yana zuwa ɗakin jarabawa sai aka kawo takardar jarabawa, sai aka rubuta masa kacici da irin karin magana da sauransu, sai aka kawo fita, baba ya zaga inna ta zaga. Kaga duk bahaushe kana cewa fita ya san me ake nufi ko, kawai salon magana ne da karin magana da zaurance. To shi wajen karantawa ma da ya zo karanta sai ce kullum fita. Ya tsaya ya yi tunani ya ce to kullum fita, ya ce wannan bera ne. Kaga magana ta kare tun daga nan. Da ya zo baba ya zaga inna ta zaga, sai kuma ba su haɗu ba. Menene baba ya zaga inna ta zaga ba su haɗu ba? Kunne. Sai ce to ɗaya ya yi munafurci. Tun da dai ba su haɗu ba, ɗaya ya yi munafurci, ɗaya ya tsaya, ɗaya ya ƙi ya ƙaraso. To haka nan za ka ga a zamanance akwai kalmomi irin na zamani wanda muke faɗa da Hausa, wanda ba bahaushe ba in ya ji su sai ya ɗauka kamar ba haka ba ne, ko ya musu fassarar da ba haka mu muke nufi ba da yaranmu, kamar yadda kowane yare fa yana da shi, ba sai Hausa ba. Ina so mu fahimci namu ne na Hausa sannan sai in dawo da mu na Larabcin. Yanzu kaga balarabe bahaushe in ya zo ya ce maka kai garin nan ya sa tabarau, me yake nufi gari ya sa tabarau? Ba harka ko a ce wane ya fada kwata, kaga in kai ba bahaushe bane sai ka ce to bari in kawo mai ruwa ya wanke. Amma wane ya fada kwata ana nufin ya shiga matsala. Ko bahaushe ya ce waka na ga wata shegiyar yarinya, me yake nufi? Yawwa kyakkyawa yake nufi, ba yana nufin mara uba ba. To larabawa ma suna da ire-iren wannan kalmomin. Sau da dama a Hausa sai a ce ɗan asaraki, in iyaye suka ce ɗan asaraki me suke nufi? Suna nufin asararre? A'a, ma'ana wata kalma ce wacce a wani lokaci ma tana nufin yabo. In kai wani abu da ka burge wata tsohuwar kakakka ta ce ɗan asaraki, ko ba haka ba? To haka larabawa suna da kalmomin da idan wani ya yi musu wani abu ko na burgewa ko na ban mamaki sai su gaya masa, ba lafazin suke nufi ba, su a yarensu in sun faɗa sun san me suke nufi, kawai kalma ce ta raha, ba kalma ce ta zagi ko tsinuwa ba. A nan manzo Allah ya ce da Ummu Salama taribati yadaki, hannunki ta yi talauci. Kalma ce da su in suka faɗe ta ba wai fatan tsiya suke wa mutum ba, kila yayi wani abu ne na ban mamaki, kila yayi wani abu ne na burgewa, kila yayi wani abu ne wanda ba su yi tsammanin kamar sa a ce bai san wannan abun ba, sai a gaya masa haka. An gane ko? Kamar kai ne kaga abokin ka yi wani abu kace shegen ko kashe, zagi kake nufi anan? To amma in faɗa kuke da mutum kuma kace shege, ai kaga wani abu ne na daban. Da haka wani lokaci ita kalmar kanta ko da ɗaya ce zaka kalli yanayin da aka faɗe ta, ba zai taɓa yiwa manzo Allah ya zagi matarsa ba, kai kana zagin taka? Domin masu zagin sahabbai sukan fake da ire-iren waɗannan kalmomin sai su ce ai annabin ma da kansa yana zagin matan nasa, wal iyazu billah. Kai ka zagi taka matar, me yasa kai baka zagi taka ba? Kauna.
kana nufin kafi annabi kaunan matarsa kaga ba zai yi ba. to da haka manzo Allah da yace da nana ummu salama taribat yaminuki hannunki ta yi talauci ma'ana kin ban mamaki fa bima yushbihuha waladuha idan da mace ba ta zubar da wani ruwa a yayin saduwa ta yaya ake samu ɗaya kama da uwarsa, wanda malaman sanin halittar ɗan adam suka ce Allah ya ce yana halittar dukkan 'yan adam ne da ruwa biyu, ruwan uba da ruwan uwa. fal yanzuril insanu mimma khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wata ra'ib. ubangiji ya ce ɗan adam ya kalli mana daga abin da muka halicce shi, mun halicce shi ne daga wani ruwa mai tunkuɗo juna, wanda shi ruwan asalinsa ya yana fitowa ne min baini sulbi daga ƙashin gadon baya, wata ra'ibi da karankarma ƙashin haƙarƙari ribs. to sai malamai masu research suka ce ƙashin ruwan namiji maniyin namiji daga gadon bayansa yake, amma ita maniyin mace daga ƙirjinta yake. daka ya min baini sulbin rajul wa tara'ibil mar'a. ruwan halittar ɗan adam yana fitowa ne na namiji daga ƙashin baya, na mace kuma daga ƙashin ƙirji haƙarƙari. to wannan ruwa guda biyu wanda an cakuɗa na namiji da na mace wa yaya ake yi a halittar da shi, sai suka sake cewa duk wani ƙashi da ka sani a jikin ɗan adam to da ruwan namiji ake yi masa shi, amma shef na sifar waje kamar fuska to shi kuma wannan da ruwan mace ake yin sa. shi yasa a mafi yawan lokaci ƴaƴa sun fi kama da mata iyayensu sama da me maza iyayensu. wannan shine majority, wanda bature yake carry the board, al-ibratu lil ghalib inji larabawa. amma ba ca ne maka duk wani dan adam din duniya yayi kama da me uwarsa ba, a'a akwai wanda zai kama da ubansa, amma kaso mafi yawa kila 8 cikin 10, kila 7 cikin 10, kila 6 cikin 10 ko 9 cikin 10 na mutane sun fi kama da iyayensu mata sama da kama da iyayensu maza. suka ce wannan shine yasa manzo Allah anan yace da ummu salama yo inda mace bata bada wata gudunmawa na zubar da wani ruwa a yayin saduwa wanda shi ma namiji yake zubo da nasa a hada a cakuda a halitta, ta yaya zaki samu da yana kama da uwarsa? ai da sai ya zama ita ta zama kura da shan duka gadi da kwashe kuɗi, ko ba haka ba? ba ta da wani tasiri kenan, ba ta da wani gudunmawa, ba ta da wani contribution da take bayarwa. to da haka dai wannan ya tabbatar da cewa mace tana iya mafarki, tana iya fitar da ruwa ko a mafarkin ko a lokacin saduwa, kuma in hakan ya faru dole ne ta yi wanka. sannan kuma shi wannan ruwan yana da tasiri wajen yin halitta wacce ubangiji subhanahu wata'ala yake yi da ruwan namiji da kuma ruwan mace. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi cikin kitab na 3, kitabul ilmi, babi na 50 shine babul haya fil ilmi, babin da yake bayani akan kunya wajen neman ilimi. da aka ce kunya wajen neman ilimi ba ana nufin ta hana ka neman ilimin ba, amma kai kokari ka yaƙe ta yadda ba za ta hana ka neman ilimi ba. matukar ka ce zaka ji kunya a fagen ilimi to ko shakka babu zaka yi hasara ba karama ba. an tambayi Abdullahi dan Abbas da me ka tara wannan ilimi mai tarin yawa ga ka yaro karami, yace in kana ma taquluna fa bilisanin sa'ulin wa qalbin aqul. in dai abin da kuke faɗa din haka ne to abu biyu ne yake ba wa dan adam ilimi, ya zama yana da kwakwalwa mai rike abu, sannan kuma yana da nacin tambaya, wanda kuma duk mai kunya baya nacin tambaya. kana tsoron a aji kar ka daga hannu ka yi magana a yi maka dariya, to kaga wannan kunyar dariyar ita za ta sa kai asarar ilimi ne yawa. amma da ka buge ta ka daga hannu ka kwakwaba, in turanci ne ka kwakwaba, in larabcin ne ma ka kwakwaba, ana nan watan wata rana sai kaga kai kake wasu dariya ba kai ake ba, ka wuce. ba na manta wani abokinmu a shekarar 1998 muna legal muna karanta shari'a, to shi bai da kunyar koyon karatu. mun sa akwai courses da ake yin combine tsakanin 'yan law da 'yan shari'a. in 'yan law sun shigo ajin 'yan shari'a sai ka samu ba su da katabus, saboda ba su da yaren larabci, suna kuma jin kunyar su yi kuskure a gyara musu. in 'yan shari'a kuma suka shiga ajin 'yan law nan ma sai ka tara akwai irin wannan, su ma suna dan jin nauyi da kunyar su yi turanci kar ai musu dariya. to shi wannan abokin namu ba ruwansa. wata rana wani barista ya game mana lecture mai tsawo, ya daga hannu ya ce sa I have a silly question.
shi bai san kalmar silly question ba, kawai ya ɗauke ta akan titi aka tuntsare da dariya. Bayan duk an gai masa dariya, lauyan ne ya ce ya haƙuri karka damu, wata ran za ka yi musu dariya. Kuma a yau da yawa ya ne musu dariya ɗin. Da haka duk mutumin da ya riƙe jarumtaka wajen neman ilimi ya yaƙi kunya, to insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci zai baka mamaki ta yadda zai tara ilimi mai tarin yawa. Allah ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon nisanta ta. Wannan shine ƙarshen darasin mu a yau, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Abinda na manta ban faɗa ba a farkon karatu shine darasin mu yau muna darasi na 42 ne ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko yau ita ce asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba kewayawa don neman taimako na sanya mai a inji don gudanar da hidindimu na wannan masallaci, kama da sallah da kuma karatu. Allah ya bada ikon taimakawa. Da haka in agaji za su kewaya kamar yadda suka saba. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Ya ce tambaya ta malam, mun rabu da matata, muna da yara guda biyu ƙanana suna wajen mahaifanta, amma gaskiya akwai ƙarancin tarbiyya. Bayan rabuwar tamu sai ta koma fasikanci. Ya ce don Allah malam wace hanya zan bi don karɓar yarana? Kaga nan shawara kenan yake nema. To a irin wannan yanayi dole ne sai ka dangana da hukuma in abin ba zai yi ta laluma ba. Matakin farko ka je ka same su ku tattauna kan cewa kana son yaranka su dawo wajenka, domin wani lokaci kai ne za ka yi tsammanin kamar ba za su yadda ba, amma rashin jini rashin tsagawa, ila in ka taya kuma sai ka ga abin ya zo cikin sauki. Da aka bana baka shawara matakin farko ka kai su gaba zuwa ga hukuma, ka fara zuwa cikin girma da mutuntawa, ka ce da su kana son 'ya'yanka su dawo hannunka. To a nan ne idan ka ga amsar da suka baka ta cewa ba za su yadda ba su yadda ba, to in dai abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne, uwar tasu yanzu ba kintsatsiya ba ce, ba ta da kamun kai, to ka je hukuma ta kusa-kusa ita ce Hisba, ba tare da tozartawa ko wulaƙantawa ba ko neman tashin hankali. Hisba su kira ta, su ji daga bakinta, kuma su nuna mata cewa sulhu ake nema, ta yi haƙuri ta ba da waɗannan 'ya'yan don kai musu tarbiyya. Idan ta ki daga nan to na san dole sai dai a dangana zuwa ga kotu, kuma dukkan wani alkali mai hankali da tunani ba wanda za a kai masa wannan ƙara kuma ya yadda ya bar 'ya'yan nan su ci gaba da zama a hannun ita wannan uwa. Duk uwar da ba ta da kamun kai, ba ta da natsuwa, ba ta dace da ta yi tarbiyyar yara ba. To sannan kuma kai ma ɗin a tabbatar da cewa kai ma kana da iyali, kuma ita ma mai tarbiyya mai natsuwar. Domin wani lokaci kuma wani uban yakan rabo uwa daga wajen 'ya'yanta ko 'ya'ya daga wajen uwarsu don an rabu, ƙila kuma yaran in suka zo wajensa kuma ya zama ba su samu kyakkyawar kulawa ba. Da haka dole sai an kula da wannan. To sannan a gaba sai yake cewa sannan idan na hana a karɓi kayan sawa da sauran abubuwan da ta yi musu ta wannan hanyar, bayan yaran sun dawo gidanmu, na yi laifi? Ba ka yi laifi ba, amma da sharaɗin in kai kuma za ka yi musu, don kakka raba su da nasu kuma kai ba ka yi musu ba. Lokacin da su yara suke sa kayan da mahaifiyarsu ta yi musu, a wajen Allah ba su da laifi, su wasu ce ta ɗinka musu. Kai ne ka san hanyar da ta bi ta ɗinka musu ba na halal ba ne. To kuma shi halal
shi yake kishiyanta haram, to kai kuma sai ka kawo musu na halal gwargwadon ikon ka gwargwadon karfin ka. ba za a ce dole duk abin da ta yi musu sai kai musu ba. ta yi kila ba ta da wata ɗawainiya ita a kanta, kai kuma kana da ɗawainiyar iyalai kila da iyaye da sauransu. ta yi kila tana samun kuɗi ne ita a ɓagas da haka ba ta jin wuyar kashe su, kai kuwa sana'arka kake da guminka kake samun kuɗi, dole ka ci su a hankali. wannan dai da ire-iren su duk ababe ne na dubawa. Allah maɗaukin sarki kuma ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da juriya akan wannan dawa, Allah ya kare mu baki ɗaya. ya ce malam, wasu idan sun tashi yin zakka sukan kira wanda suke bi bashi sai su bashi, sai su ce ka ba su bashinsu, shin wannan ya halatta? to shi wanda ake bi bashi ana bashi zakka don ya biya bashin, amma sharaɗi shine sai in fa ya zama biyan bashin ya gagare shi. amma in zai iya biya to asali ba za ka bashi zakka ba. zai iya biyan bashin kansa da kansa, amma kila ko mugunta ce ko nauyi ko yaya ne ko lokacin da aka ɗiba ne ma bai yi ba, to kawai kuma sai ka ɗauko zakka ka bashi, ai bai gagara ba. shi ma bai biya bashin kansa da kansa, ai bai fi ƙarfinsa ba. to irin waɗannan ba a ba su zakka. ana ba da zakka ne ga mutumin da ake bin sa bashi kuma bashin ya fi ƙarfinsa, ba zai iya biya ba saboda kuɗin sun narke masa, bashin ya fi ƙarfinsa. to wannan in an bashi bashi kuma an bashi zakka kuma take aka karɓe da nufin bashi, babu laifi, babu laifi. domin cikin waɗanda ake bawa zakka akwai irinsa, kuma daman su ana ba su zakka ne ba don su ci ba, ana ba su ne don su biya me bashi. ba kuma sharaɗi ba ne ma zakka sai ta biyo ta hannunsu. za a iya gaya masa kawai wani ina bin ka naira 1000 maitan, kuma ga zakka zan baka 1000 maitan, shikenan ba kare bin da mun ware. in a so samu ne shi a sansa na ɗan adam, ina ma a kawo masa ta biyo ta hannunsa, kuma wallahi da maitan ɗin za ta biya sai ya riƙe wani abu sai ya ce sauran ma a sake haɗuwa gaba. kaga ba daidai bane. addinin musulunci kullum so yake ya sauƙaƙa maka. an san baka rasa ci ba baka rasa sha ba, amma Allah ya jarabce ka da narkewar kuɗi ko wani abu dai wata larura ta kama ka bashi sun yi ma nauyi, to anan sai a sauke ma bashin dan ka ji daɗin rayuwa a sake. an gane ko? kuma abin da nake so in ƙara mana da shi a nan shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya ci bashin mutane da niyyar zai biya, to kullum Allah maɗaukakin sarki yana sa wasu mala'iku suna tare da shi, suna taimaka masa cikin al'amuransa, kuma suna yi masa addu'a Allah ya hore masa ya biya. shi yasa da yawa daga cikin magabata saboda wannan garaɓasar ta cewa akwai mala'iku a tare da su, ba sa zama ba bashi. duk yadda suka yi sai sun ci bashi, ba wai dan komai ba, suka ce saboda mu samu waccan falalar ta mala'iku suna tare da mu su ne mana addu'a. to amma da sharaɗin da niyyar za ka biya. shi ba shi komin kankantarsa in ka ci shi da niyyar ba za ka biya ba, komin wadata ka kuma Allah ba zai hore ma biyan ba. da haka mu fahimci wannan ka'idar da kyau a rayuwa. wani daman asali ya ci bashin mutane ne ba da niyyar ya biya su ba, to ba zai taɓa biya ba. sai ka ga kuɗin ga wadatar, amma wallahi bashin ya gagara biyuwa. to asalin niyya ce shine matsala. in ka ci da niyyar biya komin yawan kuɗin Allah zai hore ba. in abin yana tayamma da hankali kai ta Allahumma kfini bi halalika an harami wa aghnini bi fadlika amman siya. addu'ar biyan bashi ce. manzo Allah ya ce duk girman bashin da ke kanka, in dai zaka rinka yin wannan addu'ar da niyyar ka biya, Allah sai ya hore ma ka biya. duk wani kunci da wahala da zaka shiga a rayuwa, in dai zaka rinka yin wannan addu'ar, in dai matsala ce ta kuɗi, sai Allah ya fidda kai. amma fa da sharaɗin kuma kana nema. dan ka zo ka tare ka dau carbi kai ta Allahumma kfini bi halalika kuma ka rufe rumfar kasuwa, to ta ina zai baka? ai dole ya ka biyo. to wannan kenan. sannan ya ce idan mutum yana juya dukiya zai iya cin zakka ko zakkar? mutumin da yake yaro a kanti yana juya dukiya ta ubangidansa, sai ubangidan ya tashi zakka, shi ya fi cancanta ma a fara da shi a karan farko. kun fahimci wannan? da sannan akwai mutanen da su kuma ma'aikatan zakka ne a gidan zakka, su suke rarrabawa, su suke karɓowa a wajen masu kuɗi kuma su zo su yi list ɗin talakawa su raba musu. su ake kira da su'at.
jam'i na sa'i. Sa'i ai mai karɓar zakka kenan ko? Za ku ji cikin sarautunmu na gargajiya ana cewa sa'i, sa'in Daura, sa'in Kano, sa'in kaza. To asalin kalmar sa'i abinda take nufi shine mai karɓar zakka. Shi kuma mai karɓar zakka dan ya raba shine amilina alaiha da Allah ya faɗa a suratul tauba, cikin waɗanda za a ba wa zakka. Mai karɓar zakka komin kuɗinsa sai an ba shi zakka. In ya fi kowa kuɗi a Kano, amma aikinsa shine yana karɓo zakka a tara ya raba ko a raba, to shi ma sai an ba shi. Hikimar musulunci na wannan shine ladan ganin ido. Ba zai yi mutum yana mu'amala da dukiya ka hana shi taɓa ta ba, kuma ka ce ba zai yi ha'inci ba, saboda zuciya tana da son kuɗi. Duk yadda kuɗi suke giftawa a hannun mutum to ya zama yana da ɗan wani kaso. Amma a ce yadda suka shigo sun fita duka, to wata ran baka wasa ba in sun shigo zai daɗe musu hanya ya ce ba su shigo ba, ya ƙi barin su shigo ko ya ƙi barin su fita in sun shigo. Haka shi yasa hikimar Allah ya ce wala amilina alaiha, masu aikin karɓar zakka da raba ta dole a ba su kaso a cikinta ko sun fi kowa kuɗi. Hikimar haka shine dan gudun kada su yi ha'inci. Da haka dai idan mutum yana mu'amala da dukiyar zakka to lallai za a bashi, musamman idan kai yaro ne a kanti kuma mabukaci, to da kai ya kamata ubangidanka ya fara zakka. Amma wasu iyayen gidan a kasuwa sai kaga sun aiki yaran kai zakka su kuma sun bar su cikin talauci, kuma kai tsammanin za a zo a yi lissafi a ga daidai. Mala'iku ne su daga sama? Mala'iku bane daga sama, suna ci suna sha. Da haka ya kamata su ma a basu kuma a taimaka musu da sauransu. Wannan shine karshen tambayoyinmu. Takarda ta ƙarshe neman abin nan, neman addu'a ce. Wani bawan Allah ne ko baiwa Allah ce ta ce ina neman ‘yan uwa su taya ni da addu'a kan wata bukata da nake da ita, Allah ya tabbatar min da ita in ta zamo alkhairi a gare ni. To Allah maɗaukin sarki ya biya maka ko ya biya miki, kuma ya biya mana baki ɗayan mu bukatunmu na alkhairi. Da abin da zai zama alkhairi a rayuwar mu ta duniya da addini, Allah madaukakin sarki ya sada mu da shi. Da abin da zai zama shari a gare mu, Allah ya nisanta mu da shi. Me kuka lissafa? To cikin kewayen da aka yi an samu 7,350. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kamar yadda nake gaya muku dai, kun ga a yau ba dan yanzu an je an ƙara injin, ƙara shi akai ko? Ƙara shi akai muka dan samu sukunin zama a cikin masallaci. Kun ga yanzu fa ba zafi bane ko? Zafi ne yake tunkaro mu, kila wata rana muna ji muna gani fankokin ba za su iya ɗaukan mu ba, ko dai mu haƙura wasu rabi su fita don wasu su zauna. Abin da zai zame mana sauƙi ga wannan shine ina ganin ƙoƙarinmu na mu ƙarasa gyara wancan wajen ta yadda za mu kada wannan katangar, insha Allah iska za ta shiga tattare da mu. Kamar yadda na yi bayani kila wajen sati 2 ko 3 baya, muna buƙatar ƙasar ciko aƙalla wajen tifa 7 yanzu, sannan mu zo mu yi ko interlock ko mu yi tarazo, don in muka buɗe ƙofa kuma da wannan ƙasar to duk a cikin nan za ta ƙare. In an yi haka wajen zai zama yana da fili insha Allah, ta yadda dai za a samu sukunin zama don a yi sallah da kuma zama don a saurari karatu. Kuna sa majigin na a ciki? Ba waje ko? Kuma da yawa daga cikin mutane abin da yake ƙoƙarin su shigo don su zo su ga yadda ake karatu kai tsaye, wanda inda a ce bangwayen namu mun gama gyara su kamar an yi filasta, muna da abin majigi wanda za a haska a can, kana can ma kana zaune za ka rinka ganin duk abin da ke faruwa a cikin masallaci, ba sai ka kukuta ka shigo ba. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa duk waɗanda suke taimakon addini da dukiyoyinsu. Allah madaukakin sarki ya sa musu albarka, ya tsare su daga hau na dukiya, kuma ya sa su ɗauka a gidan aljanna. Waɗanda suke da dukiyar amma hankalinsu bai taho ire-iren waɗannan wajajen ba, ubangiji madaukakin sarki ya nuna musu cewa hakan shi ya fi alkhairi kuma ya nufe su da yi. Waɗanda kuma suke da zuciyar yin amma babu abin yin, to Allah madaukakin sarki ya hore. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.